kuma Allah ya umarnin Qur'anin nan wato ga yadda za a karanta shi warattilil qur'ana tartila ku raira shi rairawa ku karanta shi daki daki babu karatu na gudu. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka ce idan yana karanta alqur'ani kai ka ce ka yi tafsirin ayoyin da yake karanta wato qira'ar saboda ta sa akwai tadabbur a ciki a nitse sallallahu alaihi wasallam zai karanta shi. to kaga shi yasa ake son mutum ya karanta alqur'ani wato a nitse kai ya dinga karatu irin shi yasa bai halatta ba ma mutum ya معنا نحج حياة جعنا تبصرة عن كل ضلال عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال معنا نحج حياة جعنا تبصرة عن كل ضلال عادتنا بضع رسالات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo wannan rana mai albarka ranar juma'a 21 ga watan safar shekara ta 1447 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 8 wato shekara ta 2025 miladiya. ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a duk mako a wannan masallaci mai albarka, masallacin cikin kan na jandarmeri wato a unguwar yantala babban birnin yamai jamhuriyar Nijar. kuma wannan shine darasinmu na 36 ko a cikin suratul baqara, kuma wannan shine na 34 darasi na 34. muna nan a cikin suratul baqara. a wancan sati idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 151. yau za mu dawo kanta farkon ita aya ta afwan ta 151. yau za mu tashi farkonta saboda muna cikin bayanai lokaci yayi. muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya sa mu karanta daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. akarmakallahu Allah subhanahu wata'ala ya ce kama arsalna fikum rasula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. نعم الله سبحانه وتعالى كما أرسلنا فيكم رسولا. wannan malamai suka ce yana da alaƙa da can aya da muka karanta ta ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrah li'alla yakuna lin-nasi 'alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minkum. Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati 'alaykum.
to wannan kama arsalna fikum rasula tana da alaka da wali utimma ni'mati alaikum, kanan kamar yadda na cika muku ni'imata a gare ku, to kama arsalna fikum rasula, kamar haka ne na turo muku manzo. kun gane ko? kaga dama yana daga cikin cikan ni'ima ta Allah subhanahu wataala kan bayi turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo mu bayani a cikin tafsir ibn kathir abin da ya kawo a ƙarƙashin wannan aya, ko da a takaice ne. to kun ga yana daga cikin cikan ni'imar Allah subhanahu wataala turo manzo sallallahu alaihi wasallam fikum, wato a cikin ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka rayu tare da shi da kuma waɗanda za su zo nan gaba. Allah subhanahu wataala ya ce rasulan minkum, kuma manzo daga cikinku, fikum a cikinku, kenan ba wanda kuke tare da shi, sannan minkum daga gare ku, wato dan yankinku, mutum, wato shi ma mutum ne ba mala'ika aka tura muku ba don ku iya rayuwa tare da shi. kun gane ko? wato mutum ne a halitta, kun gane ko? sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya ɗara ku wajen ɗabi'a da matsayi da daraja ta Allah subhanahu wa ta'ala. kun gane ko? to shine Allah subhanahu wa ta'ala ce minku, kenan a cikinku wanda yake irinku, kun gane ko? wato yaran ku ɗaya, kalar ku guda, irin maganar da kuke yi ya wato irin ta yake yi, ga duka don ku samu me ku tsorata. in an aiko mala'ika, mutane ba za su iya rayuwa da mala'ika ba, wata iya dinga ba su tsoro, ko ba haka ba? ba sifa ba ce ba irin tasu ta mutane. to shi yasa wannan ma ni'ima ce minkum, daga cikinku irinku kenan, wato kamar yadda kuke mutane haka shi ma manzon da aka turo muku ya kasance mutum wanda kuke iya ku rayu da shi, ku saba da shi, ku saurare shi, ya saurare ku. kun gane ko? shine Allah subhanahu wataala ya ce yatlu alaihim, yana karantawa, yatlu alaikum, yana karantawa a gare ku ayatuna, ayoyin alqur'ani. ina annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta masahabbai ayoyin alqur'ani, shi yake koyar da su, kamar yadda in jibril ya koyar da shi, shi kuma sai ya koyawa al'ummarsa. kun gane ko? kamar yadda aya ta nuna la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. kun gani mala'ika jibril ke kawo manzo Allah sako, manzo Allah ya koya wajen mala'ika jibril, mafi girman mala'iku a wajen daraja, ko ba haka ba? rasulun amin, kun gane ko? amintacce, aminin wahayi. in ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi na alqur'ani, manzo Allah sai ya kiyaye su, ya hadda mun shi annabi sallallahu alaihi wasallam haddace su yake, yana cikin wato kirjinsa, kamar yadda Allah ya yi alkawari cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu za mu hada maka, mu taskance maka shi a cikin kirjinka, ka kasance kana karanta shi. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bukata ya rubuta alqur'ani, shi yasa wanda suka rubuta wahayi sahabbai ne. kun gane ko? annabi yana karanta su, da ike Allah bai ba su ikon su haddace ba kai tsaye, sai su rubuta don su haddace. annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta musu daga cikin kuttabul wahyi, suna nan rututu. kun gane ko? muawiya yana cikin kuttabul wahyi, kun gane ko? to da sauransu. in annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya ce yatsulu alaikum ayatuna, yana karanta muku ayoyi, kaga ya karanta musu shi qira'atan, ko ba haka ba? kuma Allah ya umarnin qur'anin nan, wato ga yadda za a karanta shi, warattilil qur'ana tartila, ka raira shi rairawa, ku karanta shi daki daki, babu karatu na gudu. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka ce idan yana karanta alqur'ani kai ka ce ka yi tafsirin ayoyin da yake karanta, wato kira'ar, saboda ta sa akwai tadabbur a ciki, a nitse sallallahu alaihi wasallam zai karanta shi. to kaga shi yasa ake son mutum ya karanta alqur'ani wato a nitse, kai ya dinga karatu irin shi yasa bai halatta ba ma mutum ya sauke alqur'ani kasa da wata guda. kun gane ko? yawwa alal aqallu kullum ka karanta hizfi, duk da wasu malaman sun sauƙaƙa, in dai kana so ka karanta shi bit tadabbur, suka ce ka karanta shi a ƙasa da wata guda, idan kullum hizfi bi
kun gane ko dama alkur'ani juz'i 30 ne ko hizfi 60 juz'i 30 idan aka ce juz'i shine hizfi yanzu amma ba ku jana cewa juzu amma ba to haka alkur'ani shi yasa in dai kana so ka karanta shi bitadabbur kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kada ka yi karanta shi a ƙasa da kwana 30 ku dauki akwai wani littafi na Imam Nawawi Allah ya masa rahama mai suna at-Tudyan fi adabi hamalatil Qur'an kenan littafi ne wanda yake karantar da kai dokoki da kuma yadda sahabbai da magabata na kwarai suka yi mu'amala da alkur'ani mun gane ko kowa za a kawo maka ruwaya da yadda yake mu'amala da qur'ani wajen karanta shi da kulawa da bashi mahimmanci to wato dai ana son a karanta alkur'ani kuma karatu mai kyau yanan ba kawai yadda bakinka zai iya faɗa ba ka ce kai bakinka haka zai iya a bakinka tankwara shi za ka karanta shi ƙur'ani da larabci ƙur'anan arabiyyan wanda suke ganin cewa ƙur'ani kawai za ka karanta shi da yadda za ka iya ba haka ba ne ba Allah ne ya ce a karanta shi yadda ya saukar da shi ƙur'anin da yaren larabci aka saukar da shi ba da yaren kowa aka saukar da shi ba sai da yaren larabci yanan bai dace ba ka yi karatun alƙur'ani wani nau'i na ajamiyanci yana shiga in gane ko ka iya makharijul huruf kowane harafi a larabci yana da mafitarsa kamar nau'in mutane haka kalmomin larabci suke wani mutumin kosashe ne ko ƙato ne wani mutumin siriri ne wani mutumin dogo ne wani gajere ne ko ba haka ba to haka harufa na larabci suke dole sai ka koye su in gane ko saboda larabci yana da hatsari harafi idan ka canza ma'anar harafi yana ha ka ce ha a wani lokacin sai kai sabo kalma ce wacce an fassara maka sai ta kai ga kafirci yanzu da yawa wasu za su karanta fata sai ce alhamdu wallahi alhamdu kuskure in ka san ma'anar alhamdu ka karanta ta anan to za ka iya fita musulunci alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu hali alhamdu godiya da yabo ko ba haka ba alhamdu kuma rushewa ka fassara ka gari godiya da yabo ta tabbata ga Allah waccan kuma alhamdu me take nufi rushewa ya tabbata ga a gani sai an yi hattara makharijul huruf dole a iya su ka iya faɗa ha ka bambance ta da ha babba ka bambance tsakanin sa da sa da sa kenan tsakanin sadun da sa'un ko ba haka ba da kuma sinu to amma mu duka guda ɗayan muke ɗauka sinun ɗin da muke ɗauka duka mu buga ko ba haka ba mutum ya zo summan lazina a summa fa'un siraba sadun ne to dole sai ka koyi huruf ɗin na alfabet ɗin nan na larabci yana da matukar amfani ka san mafitarsu ka san ma'anoninsu ballantana kuma canza wasai canza harafi ma wajen fitar shi in baka faɗa daidai ba ya canza ma'ana daga mai kyau zuwa mummuna ina da kuma canza wasai to ya kamata mai hattara mu nemi kuma ba a girma da koya alkur'ani ba annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara nawa aka turo shi 40 a lokacin da aka fara masa wahayi a lokacin ya fara koya yana aiki to kaga wannan duk da a nuna maka cewa ba a girma da neman ilimi minal mahadi ilal lahadi daga zanin goyo har zuwa likkafai ba a daina neman ilimi in gane kuma ba a tsufa wanda ya makara shine wanda bai fara ba wanda ya makara shine wanda bai fara ba amma wanda ya fara ba makararre sunan shi ba wallahi in dai kana da niyya kakkaji cewa kai ka daɗe ko ka samu shekaru da a ko kana ɗan shekara 60 za ka iya fara in ka mutu ka je gaban Allah kana da uzuri wanda bai da uzuri shine wanda ya je gaban Allah baya da lokacin koyan addininsa
wanda ya je wanda bai da uzuri a gurin Allah shine wanda ya mutu bai da lokacin a rayuwarsa bai da lokacin da zai je ya koyi karatun addini ya san Allah ya bautata Allah. Amma in ka mutu akan halin neman ilimi to in ka je gaban Allah ya ba kai kaza daidai ba ko ba kai kaza ba Allah zai ma uzuri ba ka zo gurin bane ko ba haka bane ba. Amma baka zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'azara Allahu ila mri'in, Allah ya yanke uzuri ga wani mutum akhara ajalahu wanda ya jinkirta masa ajalinsa hatta balagahu 60 sana har ya kai tsawon shekara 60. Allah ya yanke uzuri gare shi, bai da uzuri a gurin Allah. ɗaya shekara 60 a rayuwarka baka iya karatun Qur'ani ba, baka iya Fatiha ba, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta uwar littafi ba, Fatiha kenan. ko da kowa ka je ka zaga limamai da hadda limamai wanda ba su iya karatun Fatiha. Maliki yawmiddini gairil magrubi alaihim walar rali da duk gashi nan wani irin karatu ne. Ko siratal lazina wajen ba ka ba da ta ba'un in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wallahi ka kori wani ba shaidan ka kora ba, wata kilma kiran shaidan kai ya zo ya kama ya halaka ka. ba'un ba ta ba, shaitanir rajim. sai mun kula da huruful makharijul huruf, inda na gane cewa makharijul huruf yana da matukar cewa in baka iya shi ba da akwai matsala a cikin ibadarka. Wallahi ni ya faru a kaina, ina jami'a, kafin ma in shiga jami'a ne na je Libya, muna tare da malaminmu da yake koyar da mu, sai nake magana da shi cewa gadan, na ce gadan ina so in ce mai gobe za mu haɗu, gobe za mu yi wani abu da shi, sai na ce gadan. Wallahi bai gane ba, na ce gadan, ya ce na ce gadan insha Allah sanaltaqi, ya ce maza, sai na ce gadan ga ba ga ba su da ga, laraba ba su da ga tamu ga, sai ga ghainun anan take ga, sai na ce gadan insha Allah sanaltaqi. Wallahi ina cewa gadan ya fahimta, kuma kaga dai wannan wani darasi ne ni a kaina ya faru. Na ce gadan bai gane ba, sai da na ce gadan. Kenan larabcin dole a koyo shi a mokaɗa baki yadda kake faransai din nan ba da yaren ka iya shi, to ka yi ƙoƙari ka mokaɗa ka iya yaren larabci don ka koyi addini, saboda yaren addini ne shi, ko haka ba. A faransanci ba akwai wata kalma ma za a faɗe ta sai an kako majina ba, ko ba haka bane ba. To a yi ƙoƙari addini a iya yaren larabci don ka tsira da imaninka, ka tsira da addininka, don ka iya bautata wa Allah da kyau. Wallahi makharijul huruf yana da kyau, kuma wallahi kakka cewa yana da wahala, waye sa kai ne. Akwai wani malamin mu Sheikh Abdul Malik yana yawan faɗi, ya ce kowane harafi a sa masa miliyan guda, wai kowa sai ya iya. Ya ce babu ko su des na harafi ba zai kai mutum iya faɗan harafi ba. To ai aljanna ta fi miliyan guda, ko ba haka ba? Aljanna fa. A yi ƙoƙari don Allah yan uwa a koyi makharijul huruf don a iya karatun alƙur'ani. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyi, tilawa kenan, kun gane ko, ya karanta musu. Sahabbai sun koyi karatun alƙur'ani gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai suke yin bayani. Qur'anin na akwai ƙira'a ta kai guda 10 tabbatattu daga bakin manzon Allah. Duk wacce aka karanta da ita in dai ka koye ta yi mutawatira ce, ya halatta a yi sallah da ita, ya halatta a bautata ma Allah da ita. Akwai sauran da ake ce musu ruwaya shadda, kuma su kuma malamai suka ce bai halatta ka karanta su a cikin sallah ba, sai dai ka yi tafsirin alkur'ani da su, kun gane ko. Ya halatta wajen yin fassara alkur'ani ka yi amfani da su, amma bai halatta ka karanta su a cikin wato sallah ba, kun gane ko. Hatta hadisul qudsi wanda manzo Allah zai ce an rabbi, wato daga ubangiji na, kun gane ko, ya ce Allah ya ce, annabi ya kawo ma'anar da bakinsa sallallahu alaihi wasallam, ba a karanta shi a cikin sallah, kun gane ko, sai dai a yi aiki da shi a samu lada, kun gane ko. Qur'ani wannan
mai kira'o'i guda 10 tabbatattu daga banzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake yuta'abbadu bi tilawatihi, walakin hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam la yata'abbad ko la yata'abbad bi tilawatihi, kenan ba a yin bauta da karanta shi. gane ko to shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yuzakkikum, haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko kamar yadda ya yi ni'ima a kanku, haka ya ni'ima ya turo muku manzo sallallahu alaihi wasallama yana karantar da ku wato ayoyinsa, yana karantar da ku ayoyin mu inji Allah. wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku daga datti na shirka, kamar yadda muka yi bayani. kun gane ko yana kuma kawo muku abin da yake mai kyau don ku aikata, ku tsarkaka, ku samu daraja da falala a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, wa yuzakkikum afwan, yana tsarkake ku ko wato wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, wa yu'allimukum alkitaba, kuma yana tsarar da ku, yana wato ilmantar da ku, yana karantar da ku alkitaba alqur'ani. kun ga a can shi yasa na tsaya na rakkaza muku akan tilawar karatun ake da kyansa, karatun tartil din na qur'ani ka karanta shi shine wancan yatlu alaikum ayatuna, shi yake nufi. to nan da yace wa yu'allimukumul kitaba, nan kuma ma'anar da ya kunsa littafin Allah. kun gane ko manzo Allah shi yake karantar da sahabbai. so da yawa za a faɗi wani abu, su larabawa ne a cikin alkur'ani amma ba su fahimci ayar ba. za mu zo nan gaba kaɗan ku gane har daga cikin sahabbai za a iya karanta aya ba su fahimce ta ba. yana wannan da yake nuna maka dole sai ka je makaranta, ko da kai da larabe ne sai ka je makaranta za ka koyi karatu. in baka je makaranta ba za ka koyi littafin Allah da sunnan manzan Allah da larabcinka ba. kun ga su laraba ne tun lokacin larabci bai lalace ba, tun ana yin larabci na ƙurashawa mai kyau babu gurɓatuwa a cikinsa, amma ayoyin Allah wa yu'allimukumul kitab kenan kawai ba daga ya sauka za su gane ba, sai manzan Allah ya yi bayanin da yake nufi. in gane ko kai da kanka wata ayar an ce ka fassara tsoro za ka ji. idan Allah ya ce wa wajadaka dhallan fahda, da larabcinka kace za ka fassara kana cikin hatsari. wa wajadaka dhallan fahda, sai ka koma ya malamai magabata sahabbai suka fahimci suka fassara. kaga za ka fassara mun same ka baka da shari'a, baka da shari'a a tare da kai, fahada sai Allah ya baka shari'a ka shiri da ita. tunda kalmar balala tana nufin bata a larabci, ba za ka fassara manzo Allah bai taba zama a batacce ba sallallahu alaihi wasallam. in gane ko to dole sai ka koma wajen malamai, akwai kalma mai harshen damu. in gane ko duka wannan sirri na karatu a gaban malami ke. da yawan abu sai ka karanta shi wallahi baka fahimce shi in ba ka zauna gaban malami ba. duk in ka fassara shi da larabcin ka kuma kai fassarar gatari, Allah ya mana tsari. to shine Allah subhanahu wataala ya ce wa yu'allimukumul kitab, yana sanar da ku, yana karantar da ku littafi alqur'ani kenan, yana karantar da ku abinda qur'ani ya kunsa na halal da haram. kun gane ko wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, sannan kuma wal hikma ko wa yu'allimukumul kitaba, yana wato sanar da ku ko yana koyar da ku abin da ya shafi alqur'ani mai girma, wal hikma da hikima sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. suka ce duk inda hikima ta zo tare da alkitab, kun gane alkitab ya zo a cikin qur'ani sai na Allah ya ce wal hikma, to ana nufin hikima a nan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ita take fassara alqur'ani. kun gane ko bai yiwa ka fahimci littafin Allah ba tare da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. sunnan nan kuma yadda malamai suka yi ta'arifin ta shine abubuwa kamar haka guda uku. qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, kun gane ko ɗaya kenan ko wa fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam, da aikin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai. kun gane ko ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya dau buta ya yi alwala. ai Allah subhanahu wataala ya yi umarni da tsarki ko alwala ne ce tsarki ne ko kuma a ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara ya sallah. Allah ya ce wa aqimus salata, ko ba haka ba, to sai a ga annabi ya sallah, wannan fassarar wa aqimus salata ne ko Allah ya ce wa atu zakata, sai a ga manzo Allah kawai ya fito yana bada
wato kuɗi a matsayin zakka. Wannan ita ce fassarar waqimu salata wato zakata. kun gane ko? sai Allah ya ce wa tawafu fil baitil atiq ko sai ga manzon Allah ya je harami yana kewaya shi. Wannan shine fassarar dawafi, domin duk cikin Qur'ani baka isa ka kawo so nawa aka ce a kewayawa, so nawa aka ce a dawafi. baka da aya ko ɗaya da ta ce maka ga in so dubu kai dawafi kai. kenan kai wanda baka son aiki da hadisi da sunna, in ka je maka so nawa za ka yi dawafi, so nawa za ka kewaye Ka'aba. kaga akwai matsala. sallar da aka ce a yi sallah a cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce ga yadda za a yi sallah, ko akwai wanda ya gani inda aka ce ka duka ka ɗago ka yi sujjada ka tashi ka zauna a cikin Qur'ani a sallah, ka miƙe ka karanta Fatiha a tsaye, ka yi ruku'i ka karanta tasbihan nan? akwai inda aka yi bayanin sallah a Qur'ani? manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ita ce za ta fassara al-Qur'ani, shine wal hikma, aikin annabi shine zai fassara. Na uku shine taqrir, wani ya aikata wani abu Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mai me yasa ka aikata. Misali a ga wani sahabi ya shigo masallaci kan ya zauna sai ya salla raka'a biyu, misali nake ba ku, kaga addini ibada yayi. ita ko ibada al-asl fil ibadati al-man'u, asali a ibada shine hani, babu ibada sai abin da me aka yi umarni da ita asalan. wal asl fil adat, mun gane ko? suka ce asali a abubuwa na duniya na halal kawai amfani da sai abin da aka zo aka hana ka, shi halal ne, sai abin da aka ce banda kaza. amma a ibada asali hali ne, sai an ce kai. ba ka zuwa kawai ka tashi daga bacci ka ji kana jin nishadi ka ce bari ka yi raka'a 1000, kun gane ko? nafila misali ka ce kawai yanzu tun da na sai an neme ka me dalilin ka na yin raka'a 2. aina ka samu? asali a shari'a ana duba sai ka samu annabi ne ya aikata sallallahu alaihi wasallama, ko ce a aikata, ko ya ga sahabbai sun aikata bai hana su ba, ko kuma cikin kulafa'ur rashidun su aikata wani abu wanda bai saba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tuwa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. to shine dole kenan sai da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. kenan ko dai annabi ya ce ya faɗa ya umarni ko hani, ko ba haka ba, ko kuma ya aikata a aikace duk aikin da ya shine fassara alqur'ani din, kamar yadda nana Aisha take cewa kana khuluquhu alqur'an. wato ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance alqur'ani. duk abin da qur'ani ya ce a yi annabi yana yi, duk abin da alqur'ani ya ce a bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bari. mun gane ko? kenan wannan shine fassara alqur'ani. kenan babu duk wanda kaga zai yi addini ya ce ba zai yi da hadisi ba, to wallahi ba addinin musulunci yake ba. duk wanda bai da hadisi ba musulmi bane ba, domin ya karyata wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, bai yi imani ba. inda baka ce la ilaha illallah, dole in baka ce muhammadar rasulullah ba ka zama musulmi. wanda duk yazo zai karbi musulunci ya ce zan karbi kalmar shahada iya la ilaha illallah zan karba banda muhammadin rasulullah, to sai ku ce ka shafa kanka lafiya, ba zai ma amfani ba. in gane ko? to shine wa yu'allimukumul kitaba wal hikma, yana sanar da ku wato littafin Allah ta yadda za ku gane halal da haram a cikinsa, ku gane abin da Allah yake nufi da maganganunsa. kun gane ko? da kuma wal hikma da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya shekarunsa guda 23 na manzanci duka fassara alqur'ani ne. kun gane ko? wannan rayuwar ta shekara 23 da ake tarawaito hadisai dubunnai duka fassara alqur'ani. kun gane ko? shi yasa tare suke alqur'ani da sunna zaka hada ka yi aiki da su, baka cewa zaka ajiye ɗaya ka bar ɗaya. gane ko? wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, sannan kuma yana sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba. duk abin da kuka gani ya shige muku za ku zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ku tambaya. dama Allah ya umarni fas'alu ahla dhikri
in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda ko ba haka ba ma'abota ilimi in ba ku sani ba. Idan ba ku sani ba Allah ya bada umarni. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, idan suka tuho da fatawa sahabbai ina suke tafiya. Shi yasa muka karanta a wancan satin duk abin da suka zo da shi suka ba su sani ba ko ba su gane ba sai su zo su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari in kawo misali ɗaya dan mu ci gaba mu wuce. Sahabi bayan saukar aya inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah subhanahu wataala ce lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Sai Allah ya kira ya ayyuhallazina amanu, ya ku wa'anda kuka imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ku yi sallama gare shi. Sai sahabin ya ce ya rasulallah wannan aya ta sauka mu mun san yadda ake ma sallama, assalamu alaika ya rasulallah ko assalamu alaikum, kun gane ko, amma ba mu san yadda za mu maka salati ba. Yanzu wayannan sahabban ba su iya larabci ba ne, ba su iya magana ba, wurin shawa ne ba, wanda sun san hikima cikin zance. Shi yasa ma aka saukar da alkur'ani don ya gajiyar da su ba. Suna takama da magana, larabawan asali suna jin da magana a gurin su tafi da in aka watsa ma wata magana gwara a sare ka da makami da a gaya ma wata magana, saboda magana suna da kaifi, suna da balaga da fasaha. Amma suka kasa kagar salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ce ya rasulallah mun san yadda ake ma sallama, ya zami ma salati, Allah ya yi umarni, Allah ya umarce su, me yasa ba za su kaga ba su yi tunda su ce ai Allah ne ya umarni. Sai suka ce muna so mu ji daga bakinka ya rasulallah ya za a yi ma salati. Annabi bai ba da amsa ba a take fa, kusan ma matsalar tana da muhimmanci mutane su fahimce ta, ba take anan manzo Allah ya ba da amsa ba, sai daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya ce masa qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In kana son ka ga wannan salatin yadda yake shine sai ka koma littafin Hisnul Muslim, yadda ka ganshi a Hisnul Muslim to haka wannan ruwaya malamai suka ce ita ce mafi ingancin ruwaya. Allahumma bari maimaita, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ita za ka karanta a ƙarshen tahiya, kun gane ko? Bai halatta ka yi sallah ka kare ba bayan tahiya ba ka yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba, wajibi ne. Wasu malaman ma suna ganin in ba ka yi ba ka sake sallah, wajibi ne, kun gane ko? Ka yi salati irin wannan wanda muka karanta, kuma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani salati ya fi so, ya ce wanda za a haɗa ni da kakana annabi Ibrahim alaihi salam. Gane ko Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo nau'ika na salati, ina ga sun kai guda 6 ko makamancin haka a cikin littafinsa na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai mafi girman salati da daraja shine salatin ibrahimiyya, wannan wanda muka karanta, mu yi kokari mu haddace shi, mu dinga yin shi karshen tahiya muna karanta shi domin wajibi ne. To wannan a taikaice saboda kan mu ci lokaci, Allah ya ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni in ji Allah, azkurkum ni ma zan ambace ku. Yanan ku dinga ambatan Allah, idan kuka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai ambace ku. Washkuruli wala takfuruni, ku gode mini kada ku kafirce mini. To ana azzikiru, malamai suka ce me ake nufi da azzikir ana? Babban zikiri shine dai karatun alkur'ani mai girma, kun gane ko, domin Allah ya kira shi ma da zikiru, ko ba haka ba? Alkur'ani an kira shi da ambatu. To mafi girman zikiri shine karatun alkur'ani.
sannan sauran azkar kamar salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duka yana daga cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yin ambatan Allah yana da falala. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa matsalul ladhi yadhkuru rabbah, misalin mutumin da yake ambatan ubangijinsa, wallazi la yadhkuru rabbah, da wanda baya ambatan ubangijinsa, manzo Allah ya ce ka mathalul hayy wal mayyit, kamar misalin matacce ne da raye. Mutumin da baya zikiri, baya ambatan Allah, baya karatun alqur'ani, baya salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya addu'o'i azkarus sabah wal masa, to wallahi kai shi matacce ne. Kun ga ya matacce yake, matacce komai za a iya kai mai hari ko ta ina, ko duk inda ake so a taba a gare shi za a taba, ko ba haka ba? To kaga haka wanda baya ambatan Allah. Bari in kara muku misalin wanda baya ambatan Allah, baya azkar, baya kula da waɗannan zikirai na safe da maraice da na kwanciya, to wallahi kamar mutumin da yake fitowa waje ne, ba shi da riga, ba shi da wando, tsirara yake yawo. Kun ga yadda mayu suke farauta, mayu wa'yancan matsafa, mutum ya ganka ka burge shi ya lashe ka, ko to haka matsafa da masu sihiri da masu bibiyarka da wata baiwa da Allah ya yi maka, da masu kambun baka, da wanda bai ma san in ya faɗi magana a kanka ba, bai ma sani ba dalila ba, wataƙila mahaifinka ne ko mahaifiyarka, duk in baka azkar wannan abin zai iya samun ka. Baka zikirin safiya da maraice, in za ka kwanta baka yi, ka fito gidanka haka kawai babu bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, za ka koma gida kawai ka shiga gida haka babu bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna, kawai za ka ci tuwo ka ɗauka ka damu makabci ka ci da shaidan, babu bismillahi. Za ka shiga dush kawai ka shiga haka a guje kana jin babu addu'a, ba za ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'ith, ka shiga da kafa hagu. Domin malamai suka ce duk wanda ya shiga dush, shiga ban daki makewayi, bai ce bismillah ba, to shaidanu za su gan shi. In bai ce bismillah sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is, shaytanu za su ganshi amma ba za su iya cutar da shi. Amma in bai ce bismillahin ba, kuma bai ce wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is, za su ganshi kuma za su iya cutar da shi. Kenan bismillah tana hana ka su ganka, shi kuma Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is suna hana su cutar da kai. Allah yana hana su cutar da kai. Ka fito ka faɗi gufranak, za ka kwanta kawai ka shirgage wani shimfiɗa ta sama kawai daga ya zo bai san ma yadda zai baya karkaɗe ta haka zai kwanta, bai san ma wani abu ya makale ba, ka kwanta haka baka ce bismika Allahumma amutu wa ahya ba, baka karanta ayatul kursiyu da amanar rasulu ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fatahu, duk wanda ya karanta su wannan ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul wannan tauba ne ko amana rasulu bima unzila ilayhi kafatahu, kun gane ko, sun isar masa. Malamai suka ce sun isar masa, Allah zai kare shi. Wasu suka ce sun isar masa da qiyamul layl. Bakara ne ko, laqad ja'akum ce ta zo mu, ita ce karshen suratul tauba ko, laqad ja'akum, afwan, amana rasul cikin suratul baqara, kun gane ko. Ayoyi biyu na ƙarshe na suratul baqara duk wanda ya karanta su kafatahu sun isar masa. To mutum baya karanta su, baka karanta qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasu uku, ka shafe jikinka gabaki ɗaya, ka tofe hannu ka shafe jikinka duk inda zaka iya. Haka sagaga kana sa tufafi baka addu'a, baka cewa alhamdulillah allazi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Haka kake sa tufa kawai, wani ma hasada, kana tafiya wani karfe kayan ya yaga maka. Dole fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuru, ku ambaci Allah
sai Allah ya ambace ku. Hadisi ya nuna idan ka ambaci Allah, kun gane ko, a ranka, to Allah shi ma zai ambace ka fi nafsi, kun gane ko. Haka ya ce idan ka ambaci Allah cikin jama'a kamar wannan karatu da muke yi muna ambatan Allah, shi ma sai Allah ya ambace ka cikin jama'ar da ta fi taka alkhairi wacce ka ambatan Allah a ciki. Wani hadisi ya ce mala'iku, haka mala'iku khairun kenan, ko ba haka ba, domin su ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. to kaga ambatan Allah yana da kyau, kuma Allah yana so ambace shi, kun gane ko. Hadisi ya tabbata daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, duk dai daga cikin falalar zikiri ambatan Allah. Hadisin yana cikin sahihul bukhari, shine hadisi na karshe a cikin sahihul bukhari. Inda kana da shi ka buɗo hadisin karshe a cikin sahihul bukhari, hadisin abi huraira Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalimatani kafifatani khafifatani ala lisani faqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Kalmomi guda biyu masu sauki a harshe, ba su da nauyi, ba su da wahala gai, kun gane ko, masu nauyi a abin awon auna, kun gane ko, ababen soyuwa a gurin Allah mai rahama mai jin kai, su ne subhanallahi wa bihamdihi. Tsarki ya tabbata ga Allah da godiya, subhanallahi al'azim. Tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Ba ka so ka girmama Allah? Ga azkar nan da yawa, kai ta yi ba iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ce la'an aqula la ilaha illallah, afwan hadisin ya dan shige mu, ina yi kalmar la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ina jin wannan hadisin ne in ban mance ba, au kama qala alaihi salatu wassalam. Yace in faɗi wannan ya fi an samu abin da yake rana ta bullo a kansa, wato na duniya gaba ki da ma'anar dai hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kadaita Allah da bauta, kun gane ko, ya tsarkake Allah subhanahu wata'ala da waɗannan kalmomi masu tsada, kun gane ko, la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Waɗannan kalmomin ya fi abin da rana za ta fito a kansa, shi ne ya fi abin da yake cikin duniya gaba ki da. To kana yin su shine karatun alkur'ani uwa uba. So nawa kake karanta alkur'ani a rana? Kana iya karanta koda safa guda kullum, in ba za ka karanta hizifi biyu ba ka sauke a wata. Mu ji tsoron Allah, ko da ka ramadana sai ramadana. To ka gani, in dai kana son Allah ya ambace ka, to fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Ku ambace ni in ji Allah sai in ambace ku, kun gane ko, washkuruli ku gode min, wala takfurun kada ku kafirce muni, ku butulce mu. Malam ya ce a wannan littafi na as'ilatul Qur'an dangane da wannan aya, ya ce fa in qila mal fa'idatu fi qawlihi, me fa'idar faɗin Allah maɗaukakin sarki cewa a cikin faɗinsa wala takfuruni kenan, kada ku kafirce mini, cikin suratul baqara wannan aya da muka karanta. Yace ba'da qaulihi, bayan fadin sa washkuruli ku gode min, sai kuma Allah ya ce wala takfuru, kada ku kafirce min. Washkuru naqidul kufri, godiya yana warware kafirci. Duk wanda yake godewa Allah kenan bai kafirce ma Allah ba, ko ba haka ba. Yace famata wajada shukru in tafal kufr, duk lokacin da aka samu godiya ga Allah yana kore kafirci. Godiya ga Allah na kore kafirci. Ya ce kulna, za mu ce ƙauluhu washkuruli, faɗin Allah maɗaukakin sarki wato ku gode mun, ma'anarsa ista'inu bi ni'mati, ku nemi taimako da ni'imata ala ta'ati, wajen yi min biyayya. Idan Allah ya baka lafiya, me ya kamata ka yi? Ka bautata masa, ko ba haka ba? A ganka kana zuwa jam'i, ko ba haka ba? A ganka kana kyautata ma iyalinka, ko ba haka ba? Da kyautata ma iyayenka, ko ba haka ba? Saboda Allah ya baka me?
lafiya, domin lafiya ita ce jigon tafiya samun rayuwa, ko ba haka ba, samun abin da za a rayu da shi din. kuma a ga kana tsayuwa wajen bauta Allah, kana iya samun jam'i 5, kaga wannan ai ka gode ma Allah. shi ne ashukuru din, domin ashukuru ba daga baki bane ba, alhamdulillah alhamdulillah, a shukuru da aiki ne. in gane ko, ya ce to sai ku nemi taimako da ni'ima ta wajen yi min da'a. ka samu lafiya, to a ganka kana zuwa masallaci kana samun jami. wala takfuruni, sai ce ma'anar wala takfuruni, kada ku kafirce min, ma'ana la tasta'inu, kun gane ko, la tasta'inu bi ni'mati ala ma'siyati, kada ku yi nemi taimako ka dinga cewa Allah baka lafiya dan ka yi sabo. wani yana nan yana neman, wato Allah ya jarrabe shi da ciwon kafa, inda kafar za ta warke zai dinga zuwa inda Allah baya so, zai dinga Allah ka bani lafiya. gane ko, kaga neman taimakon Allah ya bashi lafiya. in ya samu kafa ya dinga zuwa inda da ya kasa zuwa, wajen da ake saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. to shine la tasta'inu bi ni'mati ala ma'siyati, kada ku nemi taimako na da ni'imar da ne muku, wato don ku sabo. ko kuma mutum dama abin da ya hana shi yin laifi rashin kuɗi ne, talauci shi ya hana shi yin sabo, amma da zai samu kuɗi to yanzu zai je ya saba ma Allah. kun gane ko, domin samun kuɗi menene, ni'ima ce ta Allah. to kada ka nemi Allah ya baka dukiya don ka yi sabo, a ka nemi Allah ya baka dukiya don ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. kun gane ko, wannan shine abin da suka kawo kenan. fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, kenan ku ambaci Allah. mutum mu yi kokari mu dage wajen ambatan Allah subhanahu wataala. Allah yana son masu ambatan shi yasa an ka ambaci Allah, Allah subhanahu wataala zai ambace ka cikin wato mala'i khairun minhu, wato mutane jama'a da tafi alkhairin wanda ka ambaci Allah subhanahu wataala a ciki. wannan kuma ba yana nuna mutum yayi ta hada mutane su ta dukan kirji suna zikiri ba, ba shi ake nufi ba. ana nufin wato karatu da karantawa, domin da ayar haka take nufi, a tara wato layi a yi da'ira ana dukan kirji ana zikiri, da sahabbai sun yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su suke fassara alqur'ani, ko ba haka ba. sai muka ga annabi sallallahu alaihi wasallam karantarwa yake, ko ba haka ba, yana tara sahabbai ya karantar da su littafin Allah, ya karantar da su sunnarsa, ko ba haka bai karantar da su azkar daban-daban, ga sunan mun karanto wasu daga cikinsu. kenan abin da ake nufi, in kana so ka zama zakiru, wato haƙiƙanin kasance cikin azzakirin Allah, ko azzakirin Allah kathira, ko wazzakirat, ka cikin azzakirun Allah kathira, afwan azzakirun Allah kathira wazzakirat. kana so ka kasance cikin masu ambatan Allah da yawa maza, da kuma masu ambatan Allah masu yawa daga cikin mata, kana so ka kasance, to irin waɗannan karatun alkur'ani shine gaba. salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma azkar na safiya da maraice. wannan littafi na hisnul muslim ya ishe ka karance shi, ka haddace shi, kai ta bautata ma Allah subhanahu wata'ala da shi, a bangaren zikirai daban-daban, a bangaren yi wa kanka kariya daga shaidanun mutane da aljanu, ko ba haka bane ba. ya ishe ka kullum wannan littafi, in ka rike shi kai yaqini Allah zai baka kariya daga aljanu da kuma mutane masharranta. Allah ya mana tsari, Allah ya bamu wato ikon aiki da waɗannan wato ayoyi da muka karanta. sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. نعم الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا يا قوة أندوك إيماني استعينوا بالصبر والصلاة كنت متى أقول الله تحني ين wato haƙuri wassala da yin sallah. Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. a nan Allah ya kira muminai da su yi wato nemi taimako a gurin Allah,
ta hanyar yin haƙuri. Shi yasa malamai suka ce asbabun nasr, mun gane ko, sababi na cin nasara a rayuwa abubuwa guda biyu ne, shine alqur'ani ya faɗa, shine as-sabr, haƙuri, was-salah, da yin sallah. Suka ce wannan haƙuri da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci muminai su nemi taimako Allah ta hanyar yin haƙuri, malamai suka ce wato girma ne da shi yasa da manzo sallallahu alaihi wasallama ya tashi zai siffanta mana haƙuri sai ya ce as-sabru diya, haƙuri haske ne, amma na irin haske ce haske irin na rana. Yanzu rana ba tana da haske ba? Akwai wani amful da aka yi a duniya wanda zai kai hasken rana haske? Babu shi. Duk yadda kake cikin hasken amful kowane iri ne, in dai da rana ka fita sai ka ga na rana na daban ne. Kun gane ko? Za ka samu haske ka ga abin da kake so ka gani, ko ba haka ba? Domin haske ni'ima ne. Amma ya yake hasken zafin rana? Yana da zafi ko ba? Yana da ƙuna ko ba haka ba? Waɗansu ma wanda ba su saba da irin wannan ba, kamar mutanen Asia haka, Asiya, da za su zo cikin irin garuruwan mu jini ne zai dinga fita a jikinsu saboda ba su saba da irin wannan rana. Amma ne da ike manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar haƙurin yana zafin rana, haƙuri yana da amfani, sai ya ce to as-sabr diya, yadda rana take da amfani a jikin ɗan adam take mai amfani kuma tana ƙona shi. Kun ga lokaci ɗaya abu biyu take ma, ko ba haka ba, ta ƙone ka kuma ka amfana da ita. To haƙuri haka shi ma, lokacin da aka yi maka abu sai ka daure ka cije, ko ba haka ba? In baka daure ka cije ba ba za ka iya yin haƙuri ba, ko ba haka ba? To ka yi haƙuri ka daure, amma sakamakon mai haƙuri ya yake? Akwai wanda ya san sakamakon mai haƙuri? Waye san ladan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba mai haƙuri? Akwai? Babu. Allah kaɗai ya san ladan mai haƙuri. Mun gane ko? Allah ya ce inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaɗai Allah yana cika ladan masu haƙuri ba tare da lissafi ba a lissafa. In kai sallah mai kyau cikin jami ba kana da lada 700 ba? Kana da lada nawa? Ko an ka maka fiye da 700 ko? Sakamakon gwargwadon ikhlasinka ana dubanya malada, amma shi haƙuri ba tare da lissafi ba, ɗebowa za a kamfato wasan irin ladan da za a baka sakamakon haƙuri. To shi yasa manzo Allah subhanahu wata'ala ya umarci wato bayinsa da su yi haƙuri. Kun gane ko? Domin sakamakon haƙuri yana da girma, yana da girma sakamakon masu haƙuri. Saboda haka ne ma Allah bai faɗi sakamakon ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisul qudsi Allah yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi nawa ne ni nake sakankawa ga wanda ya yi shi. Kaga ladan mai azumi ma ba wanda ya san shi sai Allah, saboda matsayinsa. To haka nan haƙuri babu wanda ya san ladansa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan mu nemi taimako a gurin Allah ta yin haƙuri, shine sababin cin nasara a rayuwa. Duk wanda kaga ya samu matsayi ya ɗaukaka, wallahi ya yi haƙuri. Duk abin da kaga Allah ya bawa wani kake sha'awar wannan abin, to wallahi ya yi haƙuri kafin ya same shi. Kai wani ma wanda ma abin da ya samu ba ta na halal ba ne, sai da ya haƙuri, haƙurin da bai da amfani, sai da ya daɗe cikin saɓan da yake, sannan Allah ya bashi wannan abu don yi masa alala. Kenan haƙuri dole ne, ɗau'an aukar han. Mun gane ko kana so ko ba, gwara ka yi shi ma ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka samu lada kuma ka samu sakamakonsa, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya wuce ta wata makabarta, sai ga wata mata a bakin kabari tana ta wato kuka, tana ta wato jimamin rashin wato ɗanta ya rasu a bakin kabari. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi haƙuri ta nemi ladanta a gurin Allah.
bata san annabi sallallahu alaihi wasallama bane ba a gurin, sai ta ce alaika anni, ce rabu da ni, kyale ni dan ba abin da ya same ni dan ba ka ya samu ba, ma'ana kenan. sai da ta tafi, annabi ya tafi, sai aka ce kin san wa kika yi haka, aka ce a manzo sallallahu alaihi wasallama ne fa. sai ta sauri ta tafi ta ce ya rasulullah wallahi ban san kai bane ba, kai haƙuri ka yafe mini, na haƙura. sai manzo Allah ya ce inna masabru inda sadamatul ula, ai haƙuri, ladan haƙuri yayin faruwa abu a farko ne. lokacin da abu ya same ka kai haƙuri shine kake da ladan haƙuri. ba yanzu idan musiba ta same ka sai ka buga ba yadda ka iya, baka samu yadda ka iya ba, sai ka ce to bari mu haƙuri mu dangana. a lokacin da musibar ta same ka kai haƙuri take shine ake lissafa shi da ka samu ladan haƙuri. amma ba sai wani ma sai ya ga an fi ƙarfin shi, tun da dai an fi ƙarfin mu to bari mu yi haƙuri. in gane ko? to wannan wato ba shi ake nufi ba. a asaburu inda sadamatul ula, haƙuri yayin faruwa abu a farko ne, yayin bugu na farko ne. lokacin da masifa ta same ka kawai abin da ake so da kai yi istirja'i, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajirni fi musibati waklifni khairan minha. za mu zo mu kawo kissa dangane da wannan ayar da za mu karanta a nan gaba. in mun zo sai mu ƙara faɗaɗa bayani akan wato me ya kamata wanda musiba ta same shi ya faɗa. to dole dai haƙuri abu ne mai kyau. Allah ya ce wassala da sallah, shi yasa za ku gani annabi sallallahu alaihi wasallama idan wani al'amari ya sha masa kai, kun gane ko, sai ya ce da Bilal, kun gane ko, arihna biha ya Bilal afwan, ka hutar da mu da sallah. kun ga manzo Allah ya ce a yi sallah, a hutar da shi a cikin sallah. amma mu ce ake bari mu yi ta mu huta, ko ba haka ba? a'a huta a cikin sallah ake samun hutu, ba mai a yi sallah a huta. a cikin sallah ya kamata a samu hutu. in gane ko? shi yasa hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wato annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iza hazabahu al'amr, idan al'amari ya dame shi, in gane ko, amara bis sala, sai umarni da a yi sallah. in gane ko? mala ya ce wasabru sabran, ibn kathir kenan ya ce haƙuri nau'i kala biyu ne. ya ce fasabru ala tarkil muhari, akwai haƙuri dangane da barin abin da Allah ya haramta maka. wannan abin ka gan shi haramun ne, Allah ya ce ka a yi, kana so ka sha giya amma Allah ya ce ka a sha. gane ko? ya ce haramun ne, najasa ce, sai ka batta dan Allah, sai Allah ya baka me lada. kana ganin mace mai kyau tana burge ka, kuma kana son ka yi fasikanci, amma sai ka tuna Allah ya haramta, sai ka bari ka yi haƙuri, wannan sai Allah ya baka lada. don ka aikata kuma ka shiga cikin haramun. Allah ya ce wala taqrabu zina. to mala ya ce haƙuri dangane da abin da yake haramun ne da kuma saɓo. wasabru ala fi'l ala fi'l ta'at ko ala fi'l ta'at, da kuma haƙuri a bisa aikata ayyukan da'a. sai ka daure, ko ba haka ba? domin Allah ce wassala ko sallah sai wanda ya daure. shi yasa ya ce wa wada aya ce wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. sallah tana da girma, ko ba haka ba? tana da girma sai dai masu tsoron Allah suke daurewa su yi ta. tana da nauyi, amma wanda yake iya ya kiyaye ta ya dinga yanta akan lokaci shine wanda yake mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. to daman duk wani abu da ka gani na da'a ga Allah, shaidan yana sanya wa mutum cewa abin nan yana da wahala. shi yasa hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa hujubatin naru bi shahawat, an lullube wuta da abubuwan sha'awace wa hujubatin jannati bil makarih, an kawata aljanna da abubuwan da ake ki. ko ba haka ba? azumi yana da wahala ko bai da wahala? in ka yi kokari ka yi shi, menene sakamakonka? aljanna. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata kofa sunanta rayyan, ko la yadkhulaha
illa sa'imin kenan babu masu shigarta sai masu azumi su suke shiga wannan kofa a cikin aljanna. to kaga azumi yana da wala, akwai yunwa, akwai kishirwa. wa hujubatil jannati bil makari, mutane da yawa zuciyarsu ba ta so su yi azumi, wani istoma din shi ba ta tashi, ko ba haka ba, sai da azumi zai fara cewa ina da ulcer, istoma gare ni, likita ya bani magani. Ina ruwan Allah da likitanka? shi likita ba shi zai ce ma kakkai ibada ba, bai da hujja. Malaman musulunci suka ce kai ne a karan kanka za ka iya ko ba za ka iya ba, shi ne a jikinka, shi ne san za ka iya ba ko ba za ka iya ba. So nawa likitocin suke cewa kada a ibada, kada ka yi azumin kuma ka zo ka yi lafiya lau ka wuce. Kai ne a karan kanka ka ɗauka ka ji ba za ka iya ba sai ka ajiye. Babu alakan likita da cewa za ka iya ko ba za ka, mutum ya je a yi mai takarda wai yana nuna mutane ina da takarda ni istoma gare ni ba zan iya azumi. To duk abin da yake na biyayya ne. Sallah tana da wahala, akwai tsayuwa, musamman irin qiyamul layl, ko ba haka ba, zuciya ba ta so, amma kuma an sanya samun aljanna a ciki. Biyayya ga iyaye musamman in sun girma sun tsufa, suna da wahalar wato zamantakewa. A lokacin ake da bukatar ka yi haƙuri, kai kuma a lokacin kake so ka wulaƙanta su. To alamar yadda Allah gare ka, alamar waɗannan iyaye su dinga shi ma albarka, suna sama albarka, sun yadda da abin da kake musu. Wani yana nan fata yake su mutu kai su ba shi wahala, sun haife ka suna fatan ka rayu, kai kuma kana fatan su mutu su baka a duniya. Kaga wannan duka yana da wahala. To an kawata aljanna da biyayya ga iyaye. Hakanan wato sadaka abu ne mutane ba sa so, sai ta dinga raya ma in kayi za ka sa ka talauci, amma kuma sadaka na tunkuɗe musiba, bala'i na duniya da na lahira. Kun gane ko? To haka abubuwan da manzo Allah ya ce an lullube wato wuta da su, kuma su dan adam yake so ya gani ya yaba da su. Irin misali abin da ya shafi kudaden haramun, duk abin da yake haramun ne dai ka iyasta shi wa qis ala zalik. Kun gane ko? Duk abin da za ga ya fiye mutum zuciya na son shi, sai ka duba ka ga Allah baya so. An ce duk wanda ya aikata shi wuta zai tafi. Cin dukiyar haram ga ta nan kana kallo, za ka iya ɗiba ka ci, amma me in kana tsoron Allah sai ka ce bari ba ka batta, sai ka samu daraja a gurin Allah, ka samu ladan jin tsoron Allah, ko ba haka ba? Caca, zina, caca kana ganin mutane na wani kaji an ce ya tafi ya yi kale-kale ya sa dala 100 ya bugo jaka 200, sai kai ma ka ji anya ba zan je in gwada ba sai in tuba. To wa ya sani kana can kana bugawa Allah ya ɗauki ranka a gurin. Wa ya sani kuma idan ka je ka tuba Allah zai baka dama ka tuba, ka je ka aikata Allah zai baka dama ka tuba. Kakka fara, in gane ko? Kada ka ji ka yi sha'awar yin sabo da niyyar nan gaba za ka tuba zuwa ga Allah. In gane ko? Abin da ake so mutum ya tabbata akan abin da yake na alkhairi, abin da yake na daidai. Kenan wato mu yi kokari, wato mu kula da sallah da kuma haƙuri, domin su ne sababi na cin nasara a rayuwa. Shi yasa Allah kuma ya ce bugu da ƙari abin da zai ƙara faranta ma rai. Allah ya ce inna Allaha ma as-sabirin, lalle Allah yana tare da haƙuri, ai yana tare da su wajen taimakon su. Duk mutumin da ya haƙuri Allah zai taimake shi. Kun gane ko? Kai ta haƙuri, kakka gaza, ya haƙuri akan ka doge wajen sallah da haƙuri da yinta. Kun gane ko? Wa amur ahlaka bis salati, Allah ya ce wastabir alaiha, ka umarci wato iyalinka bayan kai kana yi, ka dinga umarta su da yi, kuma kai doge kai ta haƙuri da yin sallar da umarnin nasu. Za ka yi ta shan wahala wajen tarbiyyantar da su yi ɗin. Kun gane ko? To ka yi ƙoƙari ka haƙuri akan yin sallah da duk wani abin da yake na addini ne, kuma ka yi haƙuri wajen tafiyar da tarbiyyar iyalinka wajen umartar su da sauransu. Kenan kaga za ka samu nasara a rayuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara ta hanyar haƙuri. Ba abin da ba yi wa annabi ba, an ƙaryata shi, an ce masa kaza, an ce masa hatta aka ce mishi wato majnun. Duk Qur'ani ya ba mu labari, ko ba haka ba? Ya je ɗa'ifa an yi mishi rotse a kai, an fasa masa kai, a Uhudu
an karya masa haƙuri sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka yana yayi haƙuri yana addu'a Allah ya shiryi waɗannan dan ba su gane bane ba. Ƙarshe menene? Manzo Allah ne da nasara, har yanzu addininsa yana nan ana ta shigarsa, ko ba haka ba? Wanda suka yaƙe shi ina suke? Sai dai a karanta ayoyin da suke tsine musu, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ko ba haka ba? Da sauran ayoyin da suke tsine wa sauran kafiran da suka kiyaya da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hatta da sahabban da suka bi manzan Allah me ake musu? Addu'a ake musu. Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, ko Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Kun gane ko? Dukkan su kaga addu'a ake musu. Kaga duk wanda ya haƙuri ya rike hanya Allah ya cije, to sakamakonsa dai alheri ne. Shi yasa a wata aya Allah ya ce wa bashirus sabirin, ita ce za mu karanta an mun zo. Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abinda muke karantawa. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.